أن يفقه قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نعمة كفارين تكي دا الله يساكي سيدمو awannan wuri mai albarka, wannan wuri mai daraja, wannan daki na Allah da yake kusa ga wannan gida mai albarka, gidan Dr. Shak Al-Hassan Saidu. Alhamdulillah, rabon da mu miƙe ko in miƙe in yi wata magana a nan wannan wuri tun wajen ɗauren auren Shak Muhammadu Kabir Haruna Gombe wanda aka yi a wannan kofar gida mai albarka. Alhamdulillah, wato Shak Al-Hassan Saidu jagora ne a cikin sunna, domin ya kwankwaɗi sunna a inda aka san sunna ya sha ya ƙoshi. Abun sanin kowa ne, wato ba wani makusanci ga Shak Ismaila Idris kamar Mala Al-Hassan Saidu. Duk inda ya waya ya ce ana araramma suna tare, kuma ya yi masa biyayya gwargwadon yadda ya kamata bisa ga shari'a. Almajiri ya yi biyayya ga waɗanda suka malamansa, saboda haka ba abun mamaki ba ne da muka ga mutane a Jos da sauran ƙasan nan gwargwado suna wa Mala Al-Hassan biyayya, sakamako ne na irin aikin da ya yi. Allah ya sa ƙaramin bishara ce kamin babba. Na biyu, muna gabatar da addu'a waɗannan yara da za a ɗaura aurensu gobe. Allah ya ƙarasa albarka cikin lamarinsu. Allah ya sa wannan aure ya zan ƙarin sanadiyar ƙara bunƙasar musulunci da musulmi. To, wa'azi dai an riga an yi wa'azi, an kuma kammala wa'azi. Shak Muhammad Haruna Gombe, Kabir Haruna Gombe, ya yi wa'azi ya ɗauko shi ƙoli-ƙoli wani wuri yakan zafafa, sai ni ga kamar yakan zafafa, amma kuma wato ni kan kalli wata muƙabala ta Annabi Musa da Fir'auna, wadda idan mutum yawa addini cin kaca, to akan masa martani da gwargwadon yadda ya yi. Annabi Musa a Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, wa inni la'azunnuka ya Musa masahura. Ce ma Annabi Musa, wa inni la'azunnuka ya Musa masahura, ni ina tsammanin kai Musa halakakke ne. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin فسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. الله يا فضل لوكاتين ديا أيكا النبي موسى دا آيوي يزو يبين دا آيوي ننغبان فرعون. فرعون يكاري تايتي ني إنا دمانين كي موسى sihirtacce ne, baka da hankali, ka zo gaban mai mulki iri na kana wadan wadan ga maganganu, ina jin an sihirce ka, ba cikin hankali kake maganganun ka ba. Sai yace masa mi a martanin sa, qala laqad alimta ma anzala ulaya illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni lazunnuka ya fir'aun masabura. Martanin da ya masa ya ce, hakika kai Fir'auna, kai Fir'auna ka san ba wanda ya saukar da waɗanga ayoyi sai illa rabbus samawati wal ardi, sai mahaliccin sammai da ƙasai.
kai ka san shi dai ya sabkar da su. Mahallu shahida anan sai ce wa inni la azunnuka ya fir'aunu masabura. Yace ni ina tsammanin ka kai fir'auna halakakke ne. So saboda haka akan zafafa mu mutum gurgude da aka ga yana son yi ma addini cinkacha. Wanda mun sani in ka zo da dukkan muqabalar da ake tsakanin annabi Musa da Fir'auna zaka gane girman kai ne ke dagawa Fir'auna yana ganin kamar da shedan ya ga kaskanci ne ya yi sujuda ga Adam haka shi Fir'auna yana ganin kaskanci ne a ce ya zo ya bi annabi Musa domin lokacin da aka turo annabi Musa ya zo ya kira Fir'auna zuwa ga tauhidi bayan tauhidi kuma bani Isra'ila da yake azabtawa ya daina azabtar da su ya suke su su koma Sham da annabi Musa bayan wasu malamai sun yi bayanin ya sami shekaru kamin ya sami isa fada Fir'auna shekaru yayi kamin ya sami izinin ya iso fada Fir'auna a lokacin da ya iso ya zartar da abin da aka aiko shi ya gaya ma Fir'auna abin da Fir'auna ya fara ce mai alam nu rabbika fina walida qala alam nu rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin ala sai ya ce masa alam nu rabbika fina walidan ashe bu more ne ka ba a cikin mu walidan kana dan yaro karami aka cinto ka a wani wuri wato aka zo da kai gaban mu muka rene ka kana dan yaro an zo da kai a walakantacce wala bistafina min umrika sinin ka zauna cikin mu shekaru masu yawa na rayuwarka domin an cinto shi a cikin akwati a cikin ruwa a lokacin da aka haife aka umurci mahaifiyar shi ta sa shi cikin ruwa to cikin akwati ta je ta saka cikin ruwa Allah yayi alƙawarin zai maida mata shi to da aka cinto shi sai gashi fada Fir'auna gidan Fir'auna a lokacin Hamana ya nemi Fir'auna ya kashe shi yace da shi ina tsammanin wato ga abun da zai kasance a gwamnatinka yace a kashe shi uwa gida ta hana uwa gida irin mulkin Najeriya ne aka yi lokacin domin a fada Fir'auna ko a gwamnatin Fir'auna daga shi sai mata ta ita ka bi mai cewa Hamana waziri ne amma bayan mata Fir'auna kamar da kuma a nan Najeriya mata gwamnati tana gaban deputy gwamna mata shugaban kasa tana gaban mataimakin shugaban kasa to shi ma Fir'auna a fada tai ma babu kujera daga tashi sai ta mata tai ko Hamana tsaye yake har a tashi zaman fada to saboda haka lokacin da annabi Musa ya zo yana masa wa'azi abinda ya jehe shi da shi ai ka tuna an cinto ka a dan cintaccen aka zo da kai wurin mu ka zauna shekaru masu yawa abinci muke ciyar da kai mu muke maka sutura har kana hawan dabbar da nika hawa ana ce maka dana wala bi safina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin to kuma duk wanda ke son ya bata da awa ta gaskiya kokari yake ya sami wani aibi ya jingina ga mai da'awar ma'ana in mutane suka bar ganin kiman mai da'awar to ba za su yadda da abin da yake faɗa ba don haka sai ya ce ma annabi Musa alam nu rabbika fina walidan ashe bu more ne ka ba a cikin mu ba shi bane qal wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta yace kuma ka tuna ka aikata danya aikin ka wanda ka aikata ka kashe mu na mutum ka gudu wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina duk wannan ni'ima da muka yi ma kana kai butulu ne mun cinto ka more ne ka mun girma ma ka mun daraja ka
ka kashe muna mutum ka gudu ka dawo maimakon mu kashe ka mun kyale ka kuma kace kana da wani abun bauta ba ni ba sai yace masa me qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin qala fa'altuha idan abin nan da kace nayi na kashe mutum inayi domin ya zo raban hada ba za mu kawo kisa ba don abun na da tsawo waje raban hada ya hana wannan azzalumi zalunci ya kai mai zungura ya mutu yace to aikin nan da kace nayi nayi idan wa ana min ad-dallina sadda ne kashe shi ni ba ni cikin manzanni ba ni ba misa shari'a nake ba yanzu kuma manzo nake don haka saurari abinda Allah ya ce sai yace masa me fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahabali rabbi hukman wa alhiqni fa wahabali rabbi hukman waj'alani min almursalin yace dudda ba manzo nake ba a lokacin fa farartu minkum lamma khiftukum da ne ji tsoron kada ku kashe ni sai ni gudu ne ba ku wuri ni je ni hijira fa wahabali rabbi hukman cai inda ni tafi ubangiji na sai bani annabta waj'alani min almursalin yasa ni na zan cikin manzanni can da sadda ne ya abun ba manzo nake ba yanzu kuma manzo nake saurari maganar da Allah ya ce sai yace masa me watilka ni'matun tamunha alayya an abata bani isra'il sai ya koma yace watilka ni'matun kuma waccan ni'ima cewa kun ciyar da ni kun shayar da ni kun min sutura wato tamunnuha alayya da kake yin gorin tagaran an abatta bani isra'ila ai dangi na bani isra'ila ka bautar da su an cuci dangin ka don amma dan wani abu kadan kaman tukuici daga abin da aka kwata cikin su to bai isa ai maka gori ba ina fata an fahimta to Allah ya sa mu gane sai yaya qala fir'aun wa ma rabbul alamin to tsaban mai girman kai ya so annabi Musa ya rikice ya rude ya kasa bada amsa da ya bashi amsa irin yadda bai sa dan mani ba to sai ya koma kuma ya nuna ma mutane ai Allah din ma babu qala fir'aun sai fir'aun yace cin najidun maganganunka wa ma rabbul alamin ubangijin talikan da kace ya aiko ka menene shi da mi aka yi shi shine ma da azurfa aka yi shi ko da zinariya aka yi shi ko da bakin karhe aka yi shi ne da mi aka yi shi sai annabi Musa ya ce masa mi qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin qala sai ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainakuma ubangijin samai da kasai to shine ubangijin talikai wa ma bainakuma da abin da a tsakanin su ka tambayan da zinari aka yi shi ko da azurfa ko da bakin karhe to duk waɗannan cikin ƙasa suke to wanda yayi ƙasa shine ubangijin talikai in kuntum muqini da in kun zan masu imani tabbatacce to ku gane sai yace me qala liman hawlahu ala tastami'un qala liman hawlahu to sai fir'auna ya maida abun wato yan annabi Musa ya sako ajanda ya soki ko kuma shi ya jeho annabi Musa ya soki sai dibi yan majalisa sai ce ala tasmi'un ba ku ji abinda Musa ka fadi tambaya ne kai mai amma amsa daban yake bani mana ba ku jin bai da hankali sai ya ce masa me qala rabbul mashariqi wal magharibi wama bainahuma ya in kuntum ta'qilun ala sai yace mashi rabbul mashriqi wal magharibi sai juya waje ɗan majalisa yace to ubangijin mahuda rana da mahuda rana qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwali sai yace to ku in yaki ganewa shi to ku ubangijin ku kuma ubangijin ubannin ku na farko da ku da uwayen ku da kakannin ku wanda yayi ku shine ubangijin talikai in kuntum ta'qiluna ni fir'auna yana nuna maku banda hankali to ku in kuna da hankali ku gane sai suka ce yace me qala la in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjuni lamajanu a rabbul mashriqi ko
to gyara tsallaken qala fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin qala liman hawlahu ala tastami'un qala rabbukum wa rabbu abaikum la awwalin qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun to kaja abu indi fir'auna yace masu rabbukum qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum sai yace ayyan majalisat manzon ku wanda anka aiko maku wato shi banda shikenan ya hikarhin a aiko mashi wani manzon ku da aka aiko maku lama janunun hakika bai da hankali ku ji maganganun da yake na hauka shi kuma yace mi qala rabbul mashariqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun qala sai yace masa to rabbul mashariqi wal magharibi ubangijin mahuda rana da mahwada rana da abin da ke tsakanin su shine ubangijin talikai ni fir'auna yace bayan da hankali ko in kuna da hankali to ku gane daga nan fir'auna sai dau hushi dan dama in mutum bai da abun fada sai ta fada da kun ji mutum ya hawo yana surutai ba kai ga ba gaba to bai da abun da zai kwadi wanda hankali zai iya doka sai yace me qalala in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin qala sai yace ma annabi Musa la in ittakhadta ilahan ghairi wallahi in ka riki wani abun bauta ba ni ba kace kana da wani abun bauta ba ni ba la aj'alannaka min almasjunina hakika zan saka cikin yan hursuna zan daure ka zan kaskanta ka zan wulakanta ka to bare ya tsaya nan kun ga lai wata yaddariya ayyo wani wa'azi shak